To fa wata sabuwa yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumin nasara inda ta kama sojoji guda 18 masu garkuwa da mutane sannan kuma masu saida ma 'yan ta'adda makamai. Ko da wani lokaci dama gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin ta tabbatar da an samar da tsaro a ƙasar nan, an samar da ilimi sannan kuma an rage talauci a ƙasar nan, to amma abin ba zai taɓa yiwuwa ba don mafi yawanci matsalar yana tasowa ne daga mu talakawa. Domin waɗannan sojoji da aka kama da laifin garkuwa da mutane su ma fa 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan masu kuɗi ne ba, kuma waɗannan sojoji da ka gani gwamnati ta ɗauke su aiki ne domin su kare haƙƙin talakawa 'yan uwansu, to amma kuma sai aka same su da haɗin bakin su ne ake cutar talakawa 'yan uwansu. Domin dama mutane sun daɗe suna tambaya cewa shin wa'innan 'yan ta'adda a ina ne suke samun makaman nan? Kowa dai ya san cewa cikin daji babu yadda za a iya kera wannan makami, kuma duk wani abu da kake ganin an ɗauke shi an tafi da shi daji mafi yawanci daga nan cikin gari ne akan kera wannan abin sannan a ɗauke shi a kashi daji. Hatta 'yan ta'addan nan da suke cikin daji ko abinci kaga za su ci to sai fa sun zo nan cikin gari ne sun sayi wannan abincin sannan su je can ƙauye su sarrafa shi su ci wannan abincin. Amma shi abincin asalinsa dama akan noma shi ne a ƙauyuku, amma inda ake gyara shi a yi sarrafa shi domin a ji daɗin cin shi lallai sai an zo da shi bini ne. To in an zo da shi bini ne su kansu 'yan ƙauyen sukan zo su ƙara sayen shi kuma su mai da shi ƙauye. To amma abin da zai baka mamaki mutanen mu na nan cikin bini idan za ka kashe su ba su san yadda za su yi su mallaki bindiga ba, amma sai ka ga ba ƙauye wanda inda a ce ta gaskiya da gaskiya ne wani 100,000 nashi na kashi bai taɓa rikawa ba, amma sai ka ji wai ya kama mutum ɗan uwanka yana kiran a ɗauki miliyan 10 a ɗauka a bashi in ba tsabar son zuciya ba. Wannan inda lokacin da su suke noma ne ko suke kiwo ba fulatani ya ɗauki shaniya ɗaya ma ya sayar wanda za ta kai miliyan 1 ba zai iya ba. To amma da yake a'a yanzu Allah ya riga ya ba su dama mara kyau, sai ka ga mutum ya zo ya ɗauki mutum ɗan uwansa ya tafi da shi daji yana buƙatar irin wannan miliyoyin kuɗi. Abin da zai baka mamaki kuma sannan wayannan masu garkuwa da mutane ko da wani lokaci sai ka suna kiran cewa lallai su musulmai ne, amma kuma idan an gaya musu su kawo wata aya ko hadisi inda suka samo ɗan uwan mutum ya sace ɗan uwansa ya garkuwa da shi ba su taɓa kawo maka ba. Kuma idan wannan garkuwa da mutane yayin ta zama cin amana ko ina ana yin ta, mutanen ƙauye su yi nan cikin gari su yi, domin abin da zai baka mamaki wani lokaci saboda mutum ya samu kuɗi sai ka ga mutum ha'inci ma sai ka ga yayi wa kanshi da kansa, inda wani lokaci mutum zai haɗa a baki da abokansa ya ce an yi garkuwa da shi sai idan an kai wa 'yan sanda sun yi talake sai a gane cewa lallai sun haɗin baki ne, ko kuma aka ga miji ya ha'inci kansa in ya san matarsa da kuɗi ya ce shi ma an sace shi, ko kuma a'a mace ce za ta ha'inci kanta da gaske ta sa a sace mijinta duk dai fa a samu kuɗi. To wani lokaci sai a ya tunu sai ya gama mutum ya da na sani. Domin yanzu a Najeriya idan ka shiga gidan yari ka rawa mutanen gidan yari kashi 3 to za ka ga mafi yawanci kashi 1 za ka samu duk masu laifin garkuwa da mutane ne. Domin menene yanzu babu wani abu da ke halakar da mutanenmu a Najeriya irin laifin garkuwa da mutane, kowa kuma yana yi ne don ya samu kuɗi. Alhali ga sana'o'i nan yanzu a sanin samu sun fi kala dubu, wanda kuma duk sana'ar da kai lalle Allah zai yi maka arziki, kuma idan Allah bai kaddara ka tara kuɗi ba garkuwa da mutane za ka yi ba ko menene za ka yi a ƙarshe sai ka aje kai garkuwa da mutanen asirin ka tunu. Dan abin da kake samu da karena yanzu zai zamanto ba ka samun shi, kuma ka je ka zauna gidan yari shekaru dindindin. Amma idan kai haƙuri yau da naira 5 naira 10 kamar yadda ka kowa na sana'a in Allah ya so da duk matakin da ake kai na rayuwa za ka iya kaiwa. To amma mafi yawanci mutanen mu idan ka nuna musu ga ƙaramar sana'a su kama sai su rena kaɗan, to kuma dama duk wanda ya rena kaɗan a ƙarshe zai sata ya zamanto babu kaɗan ɗin ko babu mai yawa, a banza a wofi ya zo kuma sannan a banza a wofi zai ƙara rayuwarsa. Domin yau ko wulakancin da ake yin ɓarayi idan an kama su na duka kaga an kama mutum an samu shuta, idan mutum na da hankali ko wannan yake duba yau a rayuwarsa lalle ba zai taɓa yadda ya je ɗauki kayan wani ba. To amma ina mutanen ko da wani lokaci idan za su yi ɓarna sai su dinga kawai cewar su masu wayo ne, in sun yi wannan ɓarnan asirin bai zai tonu ba, ƙarshensa asirin su tonu har gure musu. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan ka yi like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Rundunar Operation Haɗin Kai ta kama jami'an sojoji 18 da 'yan sanda 15 da ake zargin suna sayar da makamai ga 'yan ta'adda a wani samame da aka gudanar a jihohi 11 na Najeriya. Jaridar Punch ta ruwaito kakakin rundunar Manjo Janar Abdulsalam Abubakar a ta bakin Manjo Ademola Owolana ya ce an kama jami'an ne a jihohin Bauchi, Benue, Borno, Ebonyi, Enugu, Lagos, Plateau, Kaduna, Rivers, Taraba da Abuja. Haka kuma an damƙe fararen hula 8 da wani basarake 1 tare da wani mai kula da rumbun ajiye makamai na runduna ta 8 Army Rappel
wanda ake zarginsa da safarar makamai tun shekarar 2018, inda aka gano naira miliyan 45 a asusunsa. To, jama'a assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar kama waɗanda ake zargi da kisan gilla na DPO na Rano. Wannan rundunar ta 'yan sanda a jihar Kano ta bayyana alhini da jimami bisa mummunan kisan gilla da aka yi wa baturen 'yan sanda na Rano, CSP Baba Ali, yayin da yake kan bakin aiki. Rundunar 'yan sanda ta kalli wannan kisa na rashin hankali da rashin imani da al'umma suka yi masa. Haka zalika kuma a matsayin mummunan hari ne wannan ga zaman lafiyar al'umma da kuma cin mutunci ga jajircewar jami'an 'yan sanda da ke fuskantar haɗari kowace rana don kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Sai dai wannan runduna ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa an gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a wannan ta'asa a gaban kotu. Bayan gudanar da bincike, an kama mutane 41 har da waɗanda aka gani dumu-dumu da wannan aika-aika a cikin wannan lamarin. 'Yan sanda yanzu haka na ci gaba da aiki tukuru don tabbatar da cewa ba a bar kowa ba cikin waɗanda suka aikata wannan mummunan aika-aika. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya tabbatar da al'umma cewa rundunar nan ta 'yan sanda a jihar Kano za ta ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Haka zalika ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba don ganin cewa ta ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma kama duk waɗanda suke da hannu a wannan aika-aika zuwa wato ga gaban shari'a. A zuwa wannan lokaci an samu nasarar kama mutane 41 a ciki da waɗanda aka gani hannu dumu-dumu sun aikata ko in ce suna aikata wannan aika-aika a wannan lokacin. Rundunar sanda na ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na fahimta da suka yi da ta'aziyya da ake yi, sannan kuma da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Haka zalika muna kira ga al'umma, muna ƙara ci gaba da kira akan cewa a ci gaba da tabbatar da an ba da gudunmawa na zaman lafiya. Wannan gudunmawa da ƙoƙari da ake mana muna godiya, kuma insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba don ci gaba da tabbatar da cewa an zauna lafiya a jihar Kano. Mun ƙara jajircewa wajen kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Haka zalika rundunar ta karrama shi wannan marigayi CSP Baba Ali tare da yabawa jarumanta da suka sadaukar da wato rayukansu don ganin cewa sun ci gaba da tabbatar da tsaro, duk da yake cewa a wannan aiki ana fuskantar haɗura daban-daban domin kare al'umma. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.